أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم to ya ku masu kallon mar'aban ku da zuwa ga wannan shirin taku karantarwa addinin musulunci wato wannan shiri ne inda muke duba musulunci da koyarwarsa ta asali a shirin da ya wuce mun yi magana akan rukunonin musulunci wato kuma ba mu samu lokaci ba muka yi magana akan duka guda biyar ba muka yi magana akan guda biyu daga ciki wato kalmar shahada da sallah kenan to a yau da idan Allah za mu ci gaba da magana akan sallah tare da cikin studio da zamu yi wannan maganan shine Hafiz Usman Muhammad wato dalibi ne a Jami'a Ahmadiyya International Ghana marhaban ka da zuwa da kuma Ustaz Al-Hassan Al-Hassan Ahmad wato shi malami ne a Jami'atul Bashirin Ghana marhaban ku da zuwa to bayan wannan ina so mai in tambaya gare ka Hafiz wato in muka ce tsayar da sallah me muke nufi da tsayar da sallah game da bayanin da Hazrat Mirzat Bashiruddin Mahmud Ahmad wato Masih Maud Khalifa ta biyu zuwa ga Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wato Mahdi da Masih Maud da Mahdi to nagode madam da irin tambayan da kai mini a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Hadrat Muslim Maud yadda Allah ya tabbata a gare shi Khalifa Nabiyu na Jama'a Ahmadiyya Khalifa na Hadrat Masih Maud wal Mahdi Maud alayhi salatu wassalam irin bayanin da yayi game da iqamatus salat sayar da sallah yayi bayanai guda shida to ina son fara da farko shine wai iqamatus salat na farko yana nufi dawamawa shine mutum ka ringa dawama a cikin yin sallah ka sayar da sallah har zuwa ga lokacin da Allah zai dauki ran mutum ko zai dauki ranka jira da Allah in muka ce mutum ya dawama cikin sallah wato kenan muna nufin daga in mutum yayi hankali wato ya ballaga kenan daga ranan da yi ballaga a ranan da zai rasu ya kamata a ce yana sallah ko da yaushe kenan nagode malam yayi karin bayani wai idan muna nufi dawama a cikin sallah ko kuwa mutum ya ringa rinka sallah shine ko da yaushe ko da rana da ya karin mutum ya bari yin sallah to shine idan mutum ya balaga to sallah ya zama dole a kansa ya ringa rinka sallah ranan da ya balaga har zuwa da lokacin da Allah zai masa rasuwa ko kuwa kafiri idan ya musulunta sallah zai zama dole a kansa ya ringa rinka sallah zuwa ga lokacin da shi ma Allah zai masa rasuwa to bayanin da yayi akan wannan kuma shine idan ana batun iqamatus salat ba kiran sallah ya kammala ko kuwa sallah ta cika idan mutum ya bari yin sallah domin sallah ibada ce da yake mutum ya samu yaddan Allah da kusantan Allah isa idan mutum ya bari yin sallah to bi ma'ana ya gudu da samu yaddan Allah da kusantan Allah isa idan mutum kafiri ya musulunta she ya bari yin sallah to wannan kamar yana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wai tarku salat ma'siya mutum ya bari yin sallah wai ya zama sabani Allah kenan to wan Hadrat Muslim Maud radiyallahu anhu yadda Allah ya tabbata a gare shi yayi bayani game da iqamatus salat farkon nukta kenan to na gode sosai malam to ustaz ko zaka iya ga mana nukta na biyu da shi Muslim Maud yayi magana akai lalle gaskiya ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ala abdihil masihil ma'ud rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli to tambayan da malam ka tambayan din shine cewa abu na biyu ma'ana na biyu wanda shi
shugabanmu Hazrat Hazrat Al-Muslih Ma'ud yayi game da ikamatu salat shine cewa wai ciran mutane zuwa ga sallah. To wannan yana dangane da aya a cikin Al-Qur'anil Karim a cikin sura Taha wanda yake aya 133 shine Allah madaukakin sarki cewa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaihim. Ubangiji Allah yake wai kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai huru mutaninka ga sallah, kai musu huru cewa su tashi su yi sallah. Wastabir alaiha, kuma ya kamata ka dinga sananin hankuri a kanta, saboda cewa kaman mutum hurutar mutane kan yin sallah abu ne mai zafi mai karfi, saboda cewa Allah madaukakin sai ce manzo Allah wai yayi sananin zukiya da abin ga mai da yayi sananin sanyin zukiya wajen hurutar da mutane sa zuwa ga yin sallah. To wannan aya na nuna wa cewa kaman sallah, cira mutane zuwa ga sallah muhimmi ne kwarai. Bisan shi ne in ka gan cikin addinin musulunci yana cikin sunna cewa kaman in lokacin sallah ya kai cikin jama'a musulmai ya kamata wani ya tashi ya cira sallah shine yayi azan. Don aka yi azan na wannan yana bada yana sanar da kowa musulmai cewa kaman mai lokacin sallah ta kusa, saboda shi a zo a yi sallah. To kuma yana cikin wannan bayanin cewa kaman mutum ba wai kai kire musulmi ne kana cikin gidanka lokacin sallah ya tashi sai kawai ka tashi ka yi sallah ka bari matanka tana zaune ka bari yaranka suna zaune ba, a'a yana kamata cewa kaman lokacin sallah ya kai inda kai babba ne cikin gidan ko duk wanda ya san ko kai uwa ne ko kai yaro inda ka tashi ka yi sallah wanda su ci tare da kai su musulmai ne, yana da kyau ka cira su ka ce musu lokacin sallah ya kai a tashi ayi Allah wala mu yi sallah. Har ma yana cikin mustahabbi a cikin addinin musulunci cewa kaman in kana da mutum kana tare da mutum wanda yake ba musulmi ba shi lokacin sallah ya kai kai masa da'awa ka ce ma oh wani ni musulmi ne lokacin sallah ya kai inda kana da lokaci kana yi ka tashi in nuna maka yanda za mu yi sallah. Ka gane in mutum kilan ka gaima wannan mutum wanda yake ba musulmi ba so daya so uku so hudu kila wata rana Allah ina iya shiyar da mai shi sai ka gan kaman me ya bi ka ya koyi yin sallah. To na gode sosai mallam da wannan bayani da kai mana. Ina so yi kare kaman irin bayanin da yayi. To Hadrat Muslim Ma'ud radiyallahu anhu khalifa na biyu na Hadrat Masih Ma'ud alayhi salatu wassalam game da nukta na biyu kaman da malami na yayi bayani yace ina nan daga cikin siffofin mumini da yake bai koshi idan shi da kanshi ya sayar da sallah yana duban ko yana gani dawansa gashi da rauni gashi da kiwiya kisa mumini bai koshi in shi da kanshi yana sayar da sallah dawan shi mai kiwiya dawan shi gashi ya rauni bai sayar da sallah kisa idan ya ga haka sai ya hore shi da yin sallah. To mun gani daga cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan lokacin tahajjud ya kai yana tayar da iyalansa su ma su sayar da sallah sallan tahajjud kisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuma ce addalu ala alkhairi kafa'ilihi wanda zai hore zuwa ga alkhairi to yana kaman yana samu lada daidaita da wanda ya hore shi kisa wan ina nan da Hadrat Muslim radiyallahu anhu yayi bayani kan nukuta na biyu. To yanzu zuwa gare ka to zaka iya ga mana nau'ukan abin da ya fada nau'uku bayanin da Hadrat Muslim Ma'ud radiyallahu anhu yayi cikin tafsirin sa tafsir al-kabir game da iqamatu as-salat tauku shine wai shine mumini ko kuwa muttaki ya kula da shurutai ko kuwa shartotin yin sallah. Anan me ake nufi da shartotin yin sallah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada
ya zo dewa daga cikin hadisai shine mutum ya kula da alwallansa matuka mutum ya kula da alwallansa domin alwalla idan ta cika sallan mutum zai dace idan sallan mutum kuma ya dace mutum zai samu aljanna kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace isa anan sharatin da yake nan daga cikin sharutotin yin sallah shine mutum ya kula da alwalla na biyu shine lokutotin yin sallah mutum ya kula da lokacin yin sallah ya kula da lokacin yin sallah wannan kuma muhimmanci ne mai kyau ta sharati na yin sallah sa'annan kuma mutum ya duba ta wurin sayuwansa a wurin sallah muna nufi qiyam da kuma wurin ruku'insa da kuma sujudinsa a wurin yin sallah anan daga cikin sharutotin yin sallah muna kuma nufi qira'an da mai shi musulmi zai yi a wurin cikin sallansa da kuma tasbihansa da irin addu'o'i na wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a wannan shine irin sharutoci da zai cika da mutum idan zai yi sallansa zai kammala to hadrat muslim ma'un radiyallahu anhu game da nukta na uku da muke bayanin sa a yanzu shine ikamatus salat yace a mutum bai da uzuri ko da yaushe a ce ya ja baya a wurin yin sallah ko da ma mun sani cewa kaman irin sartotin nan duka da a ce mutum dole ne a kansa ya kula da wayannan duka sannan yayi sallah amma idan mutum zai duba ko da yaushe bai da tufafi mai tsafta riga mai kyau sa'annan ya sayar da sallah a wannan bai hana mutum yin sallah kenan yace a ko na samu riga mai kyau sa'annan in sayar da sallah kamar da nayi bayani yana cikin daya daga cikin shartotin yin sallah mutum ya samu ya bin gai sarkaka kansa sa'annan ya sayar da sallah sai ko da yaushe mutum bai samu dama samun wayannan abubuwan zai iya yin sallah kenan akari malam ba sai ya bada wani uzuri wai ai saboda banda wannan abun shi yasa ba zan yi sallah ba kuma ya kuma yi bayani wai mai tafiya kan hanya shi ma bai da wani uzuri ya ce a ko da abinda muka sani game da mai tafiya kan hanya irin matsaloli da dama da masuwa da dama isa mai tafiya kan hanya idan lokacin sallah ya kai wanda mu muke bayani ta jihar jama'a Ahmadiyya idan yana cikin mota ko da mi yake kai mota ne ko da mi ta jihar inda yake duba to ya dace yayi sallah sallansa Allah ya karbe amma fa mun san ɗan uwan musulmai suna irin wani alhada da suke yi in suna tafiya ba sa yin sallah cikin mota sai sun samu wani wuri sun kai ko da sallah guda biyu ya wuce kamar misali ya ce la'asar da zuhr ya riga ya wuce ba za su yi sallar nan ba sai sun je ko kila wurin lokacin magriba suka samu lokaci suka tsaya wani station wani tasha na mota a lokacin za su zo su yi wayannan salolin wato kenan yanzu kana ga mana cewa za mu iya yin sallah cikin mota in muna tafiya ba sai mun je ga wani tasha ba ko wani wuri mu ce a lokacin za mu yi sallah to na gode malam karin bayani zan yi shine khalifan mu na biyar khalifan ahmadiyya hadrat mirza masrur ahmad ayyadallahu ta'ala binasri al-aziz yayi bayani yace idan mutum yana da motan kansa to yana son ya saya to ya saya ya sayar da sallah amma yanzu aka mutum ka shiga mota irin trotro wanda muka sani to bai dace ba a ce kaman ka ce man driver ya sayar da motan sai so ka samu kai sallah ai wannan bai dace ba malam to akan haka mutum zaka sayar da sallah ka samu kanka irin wanga masuwa to kai ka sayar da sallah kana cikin mota ko da yaushe wani irin jiha kuskanka take duban mun ga ma kama abin da ka fada annabi ya fada cikin hadisi kan mu matsa ma mutane kaman mu da kuma dabbobi wato kenan mun ga wannan in mutum yana irin wannan abin kama zai matsa ma sauran mutanen da saboda kila mutane biyar ne ko hudu suke sune musulmai cikin motan sai su ce ma driver ya tsaya saboda za su yi sallah kuma akwai kaman mutane 20 wanda su ba musulmai bane ba cikin motan wato kenan mun matsa musu kenan to malam zamu kara cikin maganan da a hafiz yayi yanzu kamar yadda kuka sani dai lalle
a cikin Ahmadiyya khalifan mu duk maganan da ya fada bai zuwa ga ba wai yana da dangane ne zuwa ga hadisi ko alquran saboda shi maganan da ya fada batun sallah a cikin motan nan mun da shi ne saboda cewa dama kowa ya sani cikin ahlus sunna ko cikin sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addini ya saukaka muna cewa kamar musulmi kowane halin da kace ciki kana iya kai sallah farko huskan Ka'aba shine muhimmi to kuma madokin Allah madokin Allah subhanahu wataala ya ce oi ainama tuwallu ainama tuwallu fasamma wajhullah dai Allah ya ce wa ko ina da kuka karkata huskan ku yace to wajen nan huskan kiblan Allah na wajen kuna yi kuyi sallah ciki so wannan ma'ana abin da ke nufin cewa kaman mutum na iya in lokacin sallah ya kai kagan kaman ka masu baka son farillan sallan din lokacin ya wuce kanka to a wannan lokaci ana baka dama in kana cikin mota ne kaman yanda khalifa mu yace in kana cikin mota ne kai da na kanka kana da iko ka sai da motan ko kuna ke da abokanni wadanda dukkan su suka zama musulmai kuna iya ku dace ku sai da motan nan in kuna da ruwa to she ku yi alwala she ku yi sallah in ba ku da ruwa wajen nan she ku yi tamama ayi sallah amma in kana cikin mota wanda yake bus hafila kun yawa a ciki motan baka da ikon sa kuma baka da iko kila ka ce ka nemi gafara daga mutane a sai da motan don kai ka fito kai sallah kuma ku ci gaba to wannan addini na baka dama cewa cikin motan din indai kana da alwala she kai sallah in baka da alwala kana iya ma ka dan yi taimama da kujeran da ke bayanka kila gobaran da ke kan wannan kujeran nan kana yi ka kai taimama akan shi in kai taimama ka kare to she kai sallah lokacin zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahaba da tabi'in da yakan yi faru sahabai ko tabi'in ko ahlus salaf suna tafiya kan hanya shi lokacin sallah ya kama su ba ruwa ba komai abin da yake suna kan rakumi wasun su suka yi taimama suna da alwala kan rakumin za su sai da rakumin ne ko kuwa shi su yi sallan su akan rakumin nan kuma su ci gaba da abin an suka ga lokacin sallah ya kusa to mun gode sosai malamai da wannan bayani da kuka mana to masu kallo anan zamu tsaya yau saboda karamta lokaci mun yi magana akan ikami salat wato malamin ikami salat guda uku tsoran guda ukun zamu kawo maku wa wani lokacin Allah ya yarda to kafa ku manta cewa har yanzu muna cikin maganan rukunin musulunci wato salat kenan tsoran da ya rage zamu yi maganan su in Allah ya bamu lokaci to mun gode sosai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam